da kwanso nake akan kiyaye. Allah Sadiq. Gashi nan shirye-shirye a cikin jini. Sanadin kisojin sadake tamkar in aje da kwanso a zuciya sauka tamkar na yi masa hauka da kwanso nake akan kiyazi. Naje iyafin na dan madadi biza ne kisan gobe zai daga. Kaga malam dakata. Wai ni sa'ar yin ka ce. Kaddara mai canjin launi tare suke. Kin zo ki tara koya mutu ne? To bai mutu ba. Allah ya fi ki. Menene tsakaninki da Haidar? Rukayya. Ki fa kawata ce. Dan Allah dan Annabi kakku mun haka wallahi ina son shi. Wayyo. Ni fa matar manya ce wallahi ba sa'ar yin ka bace ba. Jibe ka kazamin banza. Kin ne gaskiya ne ni ba kalaki bane duk da kasance ni dan talaka ne. Sanadin kisojin sadake tamkar in aje da kwanso a zuciya sauka tamkar na yi masa hauka da kwanso nake akan kiya zinariya. Ni kan ba zan jure ba a san kina sha gwagwarmaya tausaya kijiyar baba da kwanso ya kama ni karki mini ja ke nake so ga hujja kasuwa ta na kafa haja taimaka karki kusukunda na yarda da ke zan zauna da kwanso kenan masoyiyata kaddara mai